saboda ba zai yiwu haka mu zuba musu ido ba. Suna ta cutar da wannan gari namu, wannan ƙasa ta mu baki ɗaya. Za mu dinga fita patrol saboda mu tarwatsa su. Da me ka zo mana da shi? Wajen ce guda 100, tabon wiwi guda 500. Ba tambayar ku na kai bane ba. Allah wa gurbin saka. Kana ina ba ta nan kawo miji ba. Can a bayan wancan. Kama mai gida, ko a zuwa kuka a hanya, kamar ta koya mu ɗauki yaron. Ni ke raruwa a wannan abun saboda ni wakilin al'umma ne. To kai ne wakilin al'umma, to kai din me za ka yi? A wani cewa kake kai dan baiwa ne ko? To sai na yi maganin ka yanzu. Sai an gwada tukunna. Ko ku dan kama miji. Gashi. A cika shi nake.